fast. Dan Allah idan kalmar so ya burke ina so a tafa masa dan Allah don Allah. Gaskiya na da kana da masoya a gidan nan. So ango ma ya ce da abokan ango an tashi wai ka same su. So akwai dangin amarya da babu dan everybody go out please. Ina security sun nan Allah ya gyara mana kai. Godiya nake kalmar so.